بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna cikin kitabu alhajj babi na 34 babu tamattu'i wal qirani wal ifrad bil hajj wa fasakh al hajj liman lam yakun ma'ahu hadiyun. An ce mun karanta hadisi ɗaya a ciki, za mu tashi a hadisi na biyu a cikin babin kenan, a hadisi na 1562 a lissafin wannan bugun. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن أروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحجة وعمرة ومنا من أهل بالحج وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج فأما من أهل بالحج أو جمع الحج والعمرة لم يحلوا حتى كان يوم النحر. Wato wannan hadisin kamar dai duk hadisan da suka gabata a baya na maganan umarni da maida hajji tamattu'i ga wanda lam yasukil hadiya, ga wanda bai koro hadayansa ba, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da ayi tamattu'i a wannan shekaran, wanda a ka'idar Larabawa ba su yi, suna daukan shi kamar yadda zamu gani min afjaril fujur, watan a al'adansu na Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna mamakin a ce mutum ya zo hajji kuma ya zo yana yin biyan bukatunsa wanda aikin hajji ke hanawa, saboda haka suna ganin shi wato babu fajircin da ya kai wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sauƙaƙa ma sahabbai, ya nuna masu za su iya yin tamattu'i idan sun zo su yi umransu su yi tahallul, shikenan sun zama halal. Duk abin da aikin hajji mahzur ne da na ihrami ya zama halal gare su, har sai kuma yawmut tarwiya sai su ƙara ɗaukan ihrami daga cikin garin Makka, kamar mutanen Makka su fita su je su yi aikin hajji, kamar da yadda aka san tsarin tamattu'i. To wannan hadisin ma yana faɗin irin abubuwan duk da aka yi bayani a baya, a hanyar ruwaice shi da isnadin shi ganan na Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take cewa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran hajjatul wada. A cikin mu akwai wanda ya ihlali da umra, wanda dama shi umra ya niyya. Wa minna man ahalla bil hajj bi hajjatin wa umra, akwai wanda kuma yayi niyyan, wato man ahalla bi umra shine tamattu'i din kenan. Wa man ahalla bi hajjatin wa umra, akwai kuma wanda yayi niyyan hajji da umra, wato kirani kenan, yayi niyyan hada su gaba daya a cikin niyya daya. Wa minna man ahalla bil hajj, ko da yake wannan hadisan na Aisha, Imam Malik yana cewa ba ma aiki da su, ba ma ɗaukan su, saboda akwai iskaliyat a ciki. Shi yasa ko nau'in hajjin ta malamai suka ce ba su amfani da shi, ko nau'in hajjin da ta faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da yake Sayyidina Abdullahi ibn Umar ma ya faɗi irin haka kamar yadda mu gabatar a baya. To amma dai mas'ala ce ta sabani, kamar yadda muka sani wace irin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Da yawa sun tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kirani yayi, lura da law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suktul hadiya wa laja'altuha umratan, ko laula anni suktul hadiya laja'altuha umratan. To kaga kuma kamar yadda kowa da ya sani ifradi babu maganan saukul hadi, dan haka suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kirani yayi da yawa daga cikin malamai. Kuma hadisin Anas ibn Malik ya tabbatar da wannan, kuma shine akhirul amrayn a cikin riwaya din, domin Sayyidina Abdullahi ibn Umar shi ya ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ihlali da hajji a farko, amma da aka zo Ja'rana ba shi ya ci gaba da tafiya tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Anas ibn Malik ya ci gaba da rike akala ake cewa, to amma dai mu ce igiya, ban so in ce akala saboda a Hausa an ce wane yana rike da akala kamar shi yake jagoranta kenan na taguwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka wata Hausa an ce wane na rike da akalan wane ba laifi bane, amma ya nuna kamar yana juya shi yanda yake so kenan a Hausa kawai. To shi ya ci gaba da riƙewa, saboda haka ya ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar da umra cikin hajji labbaika umratan hajjatan fi umra ko hajjatan wa umratan, ko dai
haka wato shigarwa ya mai da shi kirani. Wallahu alam. Da kuma irin hadisan su Sayyidina Ali da suka yi niyya da irin niyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin hajjin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da shi, duk dai mas'aloli. To anan da ita ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ihlali da hajji, tana nuna kamar ya yi niyyan ifradi kenan. Malamai suka ce dai ba karo, saboda wato akwai canjin niyya ne daga baya an shigar da umra cikin hajji, kuma saboda tadafur din hadisan da suka nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kirani yayi. Fa amma man ahalla bil hajji, amma wanda ya yi ihlali da hajji au jama'al hajja wal umrata, ko wanda ya hada umra da hajji, wato wanda suka yi kirani da ifradi kenan, lam yahillu hatta kana yawmun nahri, ba su ihlali ba har sai ranan nahar, wato sai ranan yanka, ranar da muke kira ranan sallah kenan, wato ba su ihlali ba sai bayan saukowa arafa kenan. Ba su fita daga cikin ihramin su ba su fita daga cikin tufafi, wato suka zo sun yi, wanda zai umra yayi umra, wanda zai yi tawaful qudumi yayi tawaful qudumi, sun ci gaba da zama a cikin ihramin su har zuwa ranar da yawmun nahri, bayan sun yi yanka ba'da an balagal hadiyu mahillahu, to sannan sai suka yi ihlal. wannan abin da dai hadisin yake nuna mana kenan, wallahu a'lam. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن الحكم عن علي بن حسين عن مروان بن الحكم قال شهدت عثمان وعليا رضي الله عنهما وعثمان ينهى عن المتعة وأن يجمع بينهما فلما رأى علي أهل بهما لبيك بعمرة وحجة قال ما كنت لأدع سنة النبي صلى الله عليه وسلم لقول أحد. wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Marwan ibn al-Hakam, mun san waye Marwan ibn al-Hakam, amma anan ne na ba da kissar shi a baya ko da mahaifinsa da shine sarkin Banu Umayya wanda dukan su zura'ansa ne, ya karbi mulki, kuma sannan duka wanda suka zo daga baya a sarakunan Banu Umayya suka zama iyalinsa. Shi kuma sananne ne dai, dahiya min ad-dawahi, da kuma dai alkhairansa da kurakuransa, Allah ya fi masa kurakuransa, ya fi mana mu ma namu gaba ɗaya. Ya ce ya halarta lokacin da Sayyidina Usman da Ali, wato Sayyidina Usman yana khalifa, yana amirul mu'minin, sai a Usfan abin ya faru, sun zo sai Sayyidina Usman ya ce kar wanda ya yi tamattu'i, kar wanda ya niyan tamattu'i, duk wanda zai niyan hajji sai dai niyan ifradi. Wasu malamai suka ce ya hana tamattu'i da kirani ma gaba ɗaya, kamar yadda za mu gani a wasu hadisan a gaba. To koko kamar yadda ma'anan wasu hadisan zai nuna, tunda ga yanan wa an yujma'a bainahuma ko yana an mut'ati, yana hana mut'a wa an yujma'a bainahuma. Wasu malamai sun ɗauki wannan atafin atafi ne na ƙari, atfu naskin ne, ya hana tamattu'i kuma ya hana a haɗa su tare. Wasu kuma sun ɗauke shi wawin kawai tafsiri ne, tafsiriya ce, saboda haka naha an tamattu'i wa an yujma'a bainahuma, ana dai nufin tamattu'in da shi ya hana. Wasu kuma suka ce hadda kirani ma ya hana, saboda wasu na kiran tamattu'i kirani ma da sunan tamattu'i, saboda kamar yadda malamai suka ce ai shi ma akwai tamattu'i, domin idan misali da zaka zo kai umra ita kadai, ka dawo kai hajji ita kadai, to lokacin da aka waffara maka na ka hada su lokaci ɗaya ka yi su, to ai shi ma nau'un min tamattu'i ne. Shukran. To saboda haka Sayyidina Uthman sai ya zo ya hana. Mun sani akwai abubuwan da ake cewa al-ahkamu sultaniya ko al-masalih, muna yawan wannan magana. Shugaba yakan yi doka a matsayinsa na shugaba. Yawanci in ka ji a shari'a an ce al-masalihul mursala, al-masalihul mursala yawanci to daga cikin wannan babin ne.
ba wai duka ba, da yawa daga cikin almasalihul mursala, wato abubuwa ne wanda shugaba a matsayinsa na shugaba zai duba maslahan al'umma sai a zartar da wata doka wanda shari'a bata ce ba, Qur'ani bai ce ba, hadisi bai ce ba, amma sai a zo. To amma abin da yasa kaga wannan ba ma maslaha mursala bane. Na an ce maslaha mursala shine abin da shari'a lam ya'tabirha bil ithbati aw bil ilgha'i, wato shari'a bai umarni da shi ba bai kuma hani da shi ba, da shi ake ce ma mursal. Amma ka kaman wannan ai shari'a ya umarni da shi ba, to amma kuma sai a zo a duba wata maslaha ita ma rajiha, ita kuma kaga ba maslaha mursala ba kenan, wannan maslaha ce kawai amma rajiha, wanda yake ana kiran abin alhajatul amma, wato bukata ce ta gaba ɗayan al'umma, sai a zo a kalli wannan bukatar ta al'umma gaba ɗaya, sai a ce to a dalilin haka duk da ga abin da shari'a ta ce, ga abin da alkur'ani ko sunna ya ce, to amma bukata ya sa ba za mu yi aiki da hadisi ko da aya a nan wajen ba. Ina fata mun fahimta. Misali abin da ya faru lokacin maja'a, kaga ana yanke hannun ɓarawo idan ya saci rubu dinarin fasa'ida, amma sayyidina Umar da ya zo ya ga al'umma ta shiga cikin yanayi na yunwa, sai ya ce to shikenan ba za a ƙara yanke hannun ɓarawo ba har sai an fita daga wannan yanayin. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan duk daga abin da shari'a tabbatar, amma wata maslaha mai ƙarfi ta zo ta faru, ta sa dole an sauka daga na wani lokaci wanda al'umma ne ake dubawa, wato wannan yana can komawa cikin babin darura ne. ad-daruratu tubihul mahzurat. To amma na faɗa alhajatul amma saboda idan abu ya shafi al'umma gaba ɗaya to ba sai ya zama darura ba. In aka bari sai ya zama darura sannan za a yi ibahan mahzur, to ba za a iya dawowa ba, za a iya fitowa daga ciki ba. Idan misali abu ya zama matsala sai da kowa ya kwanta sannan aka ɗauki mataki, to me aka yi kenan? Sai da ta shafi kowa ya sami matsala, to ai ba zai yi ba. Saboda haka in aka ga zai yiwu al'umma ta sami matsala, to alhajatul amma din kenan sai a rufe kofan. Kuma wannan yana cikin dalilan ma samar da shugaba aiko ya rika duba irin waɗannan masalih din na al'umma. To a nan dole za a sami sabani, wani zai ga a'a wannan bata kai da lura ba, dan me za a ce sai an yi haka, kamar yanda sayyidina Ali ana. To kuma sayyidina Ali mujtahidi ne mutlaqi, Allah ya kara masa yarda, ko kansa ɗaya a ijtihadi a matsayi a cikin sahabbai da sayyidina Uthman. In ma zubin daraja ne, to ba ma sayyidina Uthman ba, ko sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna tarin girman darajansa kamar yanda ya nuna na sayyidina Ali ba. Saboda haka cikin sahabbai ba wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsa da girmansa da wato aka sunna ta ɗaukaka shi ta kwarzanta matsayinsa kamar sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu. Saboda haka ba shi baya cikin wanda za a ce a'a dan me zai faɗi haka. Balle kuma idan ya zama abin watan ijtihadi, in dai har ya zama har irin su sayyidina Abubakar da Uthman suna koma masa domin fatawa a cikin mas'alolin addini, to kaga ai ba mamaki bane idan ya tsaya akan irin wannan matsayin. Kuma wannan yana ƙara nuna mana wata mas'ala muhimmiya wanda tana da alaƙa da maganan da na yi jiya na addin wa tadayyun. Kamala ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wa sallam, ta manzan Allah ce. Wannan ka'idan in muka fahimce ta fa, wato abubuwa da yawa da za a warware, matsaloli da yawa da za a warware ba su da iyaka. Sahabi zai iya kuskure, zai iya kuskure. Dama ba a ce sahabi ba zai kuskure ba, don shi ba ma'asumi ba ne. Lahu ismatun wal ghayru yakhta'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Ko ba wani wanda yake da isma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sayyidina Umar zai iya, sayyidina Uthman zai iya kuskure, zai iya ijtihadi, amma abin da muke da yaqini da shi shine ba zai yi da gangar ba. Kai koma da gangar yayi, sabiƙansa kyawawan ayyukansa na baya sun share wannan gangancin, wanda kuma wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai kalli mutum ya dauki wasiƙa ya rubuta makafirai, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya yaƙe ku, ko manzon Allah zai zo ya yaƙe ku. Kaga wannan in ni da kai ne, in zamanin mu aka yi sunan abin munafunci, ha'inci, khiyana mafi muni kuma a yanayi na yaƙi.
amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli sabiqan wannan mutum, sai ya kalli madin shi, tarihin shi, sai ya ce وما أدراك لعل الله اطلع على أهل بدر وقال افعلوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. Zai kalli mutum ya shiga cikin mutanen da suka yi wa mai girma irin na Aisha radiyallahu anha kage, ya shiga cikin waɗanda suka yi ƙazafi Mistah, ko a zo a ce za a yi mashi wani abu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za ku yi ma mutumin da ya halarci Badru. Ma'ana wannan ka'idar wallahi tana da muhimmancin gaske. Wato, mu zama akwai mutane sukan wuce kamfara a wajenmu, mu rika tuna tarin alkhairansu, muna rusa kurakuransu na baya, da tarin watannayin sababbi, da tarin alkhairansu da suka gabata. Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ba kuskure ɗaya ya zo ya rusa tarin alkhairai na shekaru ba iyaka ba. A'a, alkhairi ɗaya na baya ya dinga rusa kurakurai. Ai wane ya yi kaza, ya halarci Badru don haka ba yi da laifi. Duk girman laifin an yafi. Ya halarci Badru don haka an yafi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yin musu. Allah ya ƙara musu yarda. To don haka dai a takaice sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi su yi kuskure, amma komin kuskurensu mafi kuskurensu ya fi mafi girman wanda yake ba su ba. Wannan ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu, kada mu'amalan mu da nusus da suke zuwa daga sahabbai da ayyukansu da aqwal ɗinsu ya zama mu'amala irin wanda muke yi da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya faɗa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masumi ne, amma sahabi zai iya fassara ya zama da kuskure. Ban san ko an fahimci, yake na ce ina son in yi muhadara akan wannan mas'ala, ban san ko an fahimci me nake so in ce ba. Wato abin da nake so in ce, idan muka fahimci wannan, masu tuhuman sahabbai sun yi kaza wal iyazu billahi, za a ɗauki abin da sauƙi. Menene ɗaukan abin da sauƙi? Kar mu fa ɗauka sahabi ba zai iya kuskure a fassara ko ba zai iya kuskure a magana ba. Saboda su ma masu ƙoƙarin karewa bil hadidi wan nar, a koyaya su kora kowane irin kuskure. Allah ya saka musu da alkhairi, yawanci ana yi saboda ginawa akan kyakkyawan zato, amma su ma su gane cewa sahabi fa ba ma'sumi bane. Ina fatan mun fahimta. Isma ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka sahabban nan sun fi kowa ba su ba, amma su ma za su iya kuskure. Ina fatan mun fahimta. Idan mutum yana da kuma ala ta iya tarjihi da sauransu, to wannan kuma in ya ga shi yana da shi ya kai, to sai ya gwada ya iya tarjihi din. Don haka dai mu ɗauki abubuwan da sauƙi. Yanzu nan Sayyidina Uthman ijtihadin sa ne yayi, Allah ya ƙara masa yarda, kuma yana da abubuwan da ya hanga yayi wannan ijtihadin. Sayyidina Ali wanda ya fi shi a fiqhu ya saba masa, yace kuma shi ba zai yi ba, duk da shugaba ne. A ƙa'idan shugaba in ya zo da abu akan maslahan al'umma ya kamata a yi masa biyayya, ko? To amma Sayyidina Ali sai ya ga cewa wannan abin ya yi karo da wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, kuma wannan maslahan ba wata maslaha da ta yi buƙaci sai an yi wannan abin a ijtihadin sa. Nawa maslaha ne, ai maslahan nan kuma sai an yi duba waƙi'i, an duba nusus, an duba abubuwa, sannan a ga to shin akwai dalilin da zai sa ai wannan ijtihadin. To Sayyidina Ali kuma ba mu kokonto cikin matsayinsa a cikin ijtihadi, dan haka shi bai ga wannan maslahan da Sayyidina Uthman ya gani ba, dan haka yace ba zai bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma ya aje shi akai ba, amma kuma bai tilasta kowa shi ma sai yayi ba, amma dai shi ga abin da zai yi. Ba zan bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato da Sayyidina Ali ya ga abin da Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman yayi na hana tamattu'i, sai ya yi ihlali da tamattu'i din, ko kuma ya yi ihlali da kirani din, idan ana nufin ya hana tamattu'i da kirani ne. Ya ce ma kuntu li ada sunnata da nabi sallallahu alaihi wasallam da kauli ahad, ba zan bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan zancen kowane mutum ba, kowane ne shi.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عبد الله عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانوا يرون أن العمرة في أشهر الحج من أفجر الفجور في الأرض ويجعلون المحرم سفرا ويقولون إذا برأ الدبر وعفى الأثر كو إذا برأ الدبر برأ ديكا وعفى الأثر وانسلخ سفر حلت العمرة لمن ائتمر قدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه صحبيحة رابعة مهلين بالحج فأمرهم أن يجعلوها عمرة فتعاظم ذلك عندهم فقالوا يا رسول الله أي الحل قال حل كله. wato wani hadisin ganin da isnadin shi daga sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma yace sun kasance suna ganin yin umra a cikin watannin hajji daga cikin mafi munin fajirci mafi fajircin fajirci wa yaj'aluna al-muharrama safaran kuma suna mai da muharram safar watan ana shine nasi da suke yi ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdil qawmal kafirin. Wato suna sai su zo in suna da wani bukatansu ko wani yaƙi ko wani abu a watan Muharram saboda watannin sun masu yawa Zulqa'ida Zulhijja duka Muharramai Muharram in wani dalili ya taso sai ga sai to abin da za a yi bari mu shifting na watan Muharram din mu mai da Safar za mu yi yanzu za su dan hole a Muharram za a dan yi yaƙi za a yi munawashat in an zo Safar sai a mai da Safar Muharram. Ina fata mun fahimta sai a yi shifting sai a canza musu suna tunda dai ba dai wata guda bane kwana 30 wani kiyasi ne fasid suke yi ko tunda dai kwana 30 ne kuma Muharram ne watan da yake Muharram to bari mu shifting Muharram ya koma Safar ya dawo Muharram to shine abin da suke nufi wa yaj'aluna al-muharrama safaran wa yaquluna idza bara dabaru wato kamar yadda muka sani idan dabba aka yi tafiya mai tsawo da ita ko mutum ne ma a da larabci ana ce ma abin tasalluh ban san da Hausa mai sunan shi ba idan ka je umra ko hajji in kai yawan tafiya zaka ji cinyoyinka sai su irin ɗaye wannan ko to dabba in ka lura in kana so ka san wannan dabban ta tafiyu to ka duba ta kafafunta na baya ka ga yanda suka ɗaye suka yi ja suka ɗaye ko raƙumi in dai ya tafiyu da yawa to normally in aka yi wannan tafiyan da su suka dawo to sai sun yi jinyan wannan kafafun to shine abin da suke nufi bar addabru watan wannan kafafun nasu na baya da suke wannan tayewan su yi kamar sun ƙone su warke wa afal asaru shi ma alaman jan ya ɓace kaga alaman an daɗe kenan da dawowa daga aikin hajji shine kamar kinaya ne na daɗewa daga dawowa daga hajji wansalaha safar watan safar watan wanda suka mai da shi Muharram na biyu ya wuce to hallatil umratu liman tamar to wanda yake son yi umra zai iya umra a wannan lokacin domin su a wajen su ba a hada umra da hajji a lokaci ɗaya kuma ba a yin umra a cikin al-ashhurul hurum tunda in zai za a yi umra a cikin al-ashhurul hurum ko mutum ba mutumin Makka bane definitely zai hada su ne a lokaci ɗaya ya zo ya iso misali tun farkon Zulqa'ida shikenan sai ya umra sai ya zauna a gari sai kuma daga baya lokacin aikin hajji ya shirya ya je aikin hajji ko yaya dai in za a yi haka to sai dai ya zama haka din ko tunda daga nesa ake sasowa to shine suke cewa ba su yin haka sai idan safar ya wuce to in mutum na son ya zo ya umra musamman to ya zo ya umra kamar yadda muka sani ko a malaman musulunci akwai sabani cikin wannan matsala al-Imam Malik a wani kauli daga gare shi ya tafi akan cewa ba a yin umra fiye da ɗaya a shekara saboda haka inda za ka yi umra sai dai ka tashi musamman ka je ka yi umra ka dawo in za ka yi hajji ka tashi musamman ka je ka yi hajji ka dawo kuma ya dogara da ka'idan tark ne
ka san ita kuma a tark daban a sunnatu tarkiya daban. Wannan matsala ce da ita ma tana da muhimmanci. Ya dogara da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba duk da daman yi ya faffaru da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma bai yin ba. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin umra biyu a shekara ɗaya ba. Ran da aka yi fatu makkata sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai yi umra sannan ya dawo Hudaybiya ya umra, amma bai umra ba sai da ya zo daga Hudaybiya. So da haka sai nuna cewa ba a umra biyu cikin shekara ɗaya a fahimtar Imamu Malik. To amma gaskiya wannan tark ne kawai aka amfani da shi, kamar yadda muka ce tarku kuma a shari'a ba hujja bane, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba sai inda wani dalili ƙarara na nassi da ya nuni da cewa wannan bari din an bari ne da nufin sunnata bari din. Ko kamar yadda ya bar jam'in tarawihi da nufin sunnata barin jam'in tarawihi, amma khashiyata an yufrada alaikum. So da haka malamai suka ce to tunda dalilin fardantawan ya kau, malaman ma sahabbai suka ce to ba laifi yanzu a yi, tunda yanzu ba dai nassin da zai sauka ya fardanta din. الترك ليس بحجة في ديننا لا يقتضي منعا ولا إجابة فمن ابتغى حظرا بترك نبينا ورآه حكما صادقا وصوابا قد ضل عن نهج الأئمة كلها بل أخطأ الحكم الصحيح وخاب. فمسألة دي سننية مسألة الترك ita sayyidina Imam Malik ya dogara da ita, yace ba za a yi umra fiye da ɗaya ba a shekara. A wani kaulin kuma ba za a yi umra a tafiya ɗaya fiye da ɗaya ba. Misali, mutum ba zai tashi ya je dan zai zauna a Makka ya kwanaki da yawa sai ya fita hillu ya ƙara ɗaukan ihrami ya dawo ya ƙara yin umra ba. A'a, sai dai ka tashi musamman ka je mashi, saboda shi ne yake nuna tamam ɗinsa. Ka taso musamman ka zo ka gama ka koma, to atmamtal umrata kenan. To kuma ka san umra da hajji suna cikin ibadan da an fara sai an cika su, wa atimul hajja wal umrata lillahi. To haka dai da dalilansu, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa za a iya yi, musamman lura da umran sayyidatuna Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata umurni, shine hadisin farko a wannan babin ma, a je a sa ta umra daga Tan'im. Dan haka suka tafi akan cewa babu komai, zaka iya yi wa kanka, zaka iya yi wa waninka, ba laifi idan ka riga ka yi naka umran ko ka yi naka hajjin. Watan hajji dai definitely an san ba za a iya yin biyu a shekara ɗaya ba. Ana nufin ba za ka iya yi wa waninka aikin hajji ba sai idan ka riga ka yi naka aikin hajjin na farilla. To ba laifi kuma kai ma kai ma wani aikin hajji a ganinsu. Amma ka san matsala ce dai da akwai maganganu a kanta. Hallatil umratu liman itamar. Qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu sabihata rabi'atin muhillina bil hajj. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun zo washe garin, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare ya zo Kuda, amma saboda bai so shigowa Makka da daddare ba sai ya tsaya ya kwana a nan, sai da safe ya shigo cikin garin Makka. To a ranar 4 ga watan Zulhijja sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni, duk da sun dauko niyyan ifradi, sun dauko niyyan hajji, yace su mayar da wannan hajjin da suka dauko niyyan ta umra. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma khayyara baina amrayni illa ikhtara aisarahuma. Yaga za su zauna kwana 4, kuma wasunsu sun yi wata 1 ko fiye da haka, ba gyaran gashi, ba gyaran farce, kila suna da bukata na iyali, ba a sami biyan wannan bukatan ba, wasunsu jikinsu kila ya canza, ana bukatan a yi wanka, a sa turare, waɗannan dalilan dai duka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai, kuma da shi umra. Abin ya musu girma, ya za a yi a ce mutum ya taso da niyyar hajji. To ka'idar kuma ita ce, ita shi a ibada, wannan ka'idan tana da muhimmanci ita ma. Girmanta ba yana da alaƙa da wahala ko yanda kake ganinta a zahiri, yawan aikin da ke cikinta ba ne. Girmanta yana da alaƙa da bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
shine kawai girman ibada. Dan haka zaka ga abu gashi a zahiri karami amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard. Saboda haka yace kuma yar umra, suka ce ya Rasulullah menene zai halattar mana kenan? To kana nufin mu mayar umra saboda mu samu mu dan sa turare ko mu wanka ko mu dan gyaran farce? Ya ce komai ma ya halattar maku, ku mayar umra ku yi duk abin da kuke yi ba umran ba ihramin, shikenan komai da komai ya halatta, har sai kuma ranar tarwiya kun ɗauki ihrami ku je ku yi ihramin hajji. Daga cikin dalilan malaman malikiya cewa idan an yi aski, in aka yi umra, in aka haɗa umra da wata umra, kowane na buƙatar aski. To in ka yi aski, saboda ƙaulin suna da yawa, wasu sa ce a'a aƙalla a sa sati ɗaya tsakaninsu, za su ce a'a aƙalla a sa wata ɗaya tsakaninsu, wannan watan ta fita wata ta shiga sannan a ƙara yi. To dai aƙwal ne daban-daban, kamar yadda na ce dai a dukansu gaskiya ba za su yi ruƙi zuwa mustawan hujja ba. Ba laifi, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa mutum zai iya yin wata umra akan wata umra din, in dai wancan ta riga ta sauka ta cika, dan itmaminta shine fita daga ihrami, ba wai komawan mutum garinsa ba. Yace hillun kulluhu, yace komai da komai da kuka saba yi ku yi, sallallahu alaihi wasallam, ya halatta gare ku har sai kuma ranar tarwiya. Shine wasu suke cewa Rasulullahi mu fita zuwa Arafa, zuwa Mina, zuwa Arafa, wa madhakiruna taqturu maniyan. To ai umarnin Allah ne, saukin Allah ne. Shi kuma Allah idan ya maka ruhsa, ya maka rangwame, to ka zo ma wannan rangwamen shi ma ibada ne. Ina fatan mun fahimta. Idan Allah ya yi wa bawa rangwame, to zuwa kai aiki da wannan rangwamen da Allah ya yi maka shi ma ibada ne. Ka ce baka so, kamar yadda kullum malamai suke misali, kamar walillahi almasalul a'la, ka je kasuwa ne sayayya, ka gama sayayya a wajen yaron mai shago, kuna da alaka da ainihin mai shagon, sai mai shago ya zo sai ya ce nawa aka caje shi, a ce kaza, sai ya ce ka bashi a yanda mu ma muka sara, sai ce ni ba na so, a bani kawai yanda na saya. Kaga ai ba zai ji daɗi ba ko? To ballantana kuma rabbul arbab ya ce na yi maka sauƙin abu kaza, ai ka ɗauki sauƙin kawai shine ibada a wannan lokacin ko? Inna Allah yuhibbu an tuta ruhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimuhu. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا غندر حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم فأمره بالحل. وانا حديث قانا kai la ilaha illallah, wannan ma yana nuni da girman matsayin sayyidina Ali. Wannan hadisin yana nuni da girman matsayin sayyidina Ali. Kai Allah ya ƙara buɗe basiran mu ƙara gane abubuwa. Wato wannan hadisin da sayyidina Ali da Abu Musa al-Ash'ari dukan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike su. Da ya aike su sai suka taso aikin haji daga wajen aike, za su riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da ya zo da zai yi ihrami cikinsu daga inda zai ɗauki ihrami sai ya ce ya Allah na yi talbiya na ɗauki ihrami irin na manzan Allah, ba tare da ya faɗi wanne ne irin wanda ya ɗauka ba. Sai na Ali da ya zo sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da shi a irin nashi ɗin na kirani. Bal bai tsaya a haka ba ma, hadayansa da ya koro guda 100 sai ya yanka sallallahu alaihi wasallam ya soke da hannunsa mai albarka guda 37, sai ya ce sayyidina Ali ya soke 63. Ina fatan mun fahimta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, shi ma niyansa da ya dauko Allah na yi talbiya irin talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yazo sai ya ce Rasulullahi ga irin talbiyan da nayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a ba makamin ka bane, ba martabar ka bace. So da ka kai tamattu'i baka kai wannan matsayin ka yo irin wanda na yo ba, ka yi irin wannan niyan ba. Shi dai wanda ya kai din ga ya can yayi an tabbatar da shi, amma kai
ka yi tamattu'i. Saboda haka yanzu ka fita daga ka yi umra, ka yi tahallul, ka yi shirya ranar tarwiya, duk da ka ɗauko niyya da niyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun fahimta. To shine abin da wannan hadisin yake nan. An Abi Musa radiyallahu anhu qala qadimtu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa amarahu bil hill, sai ce a'a kai tamattu ka sauke, ba za ka iya ba. Wato ba za ka yi aikatawa, ba za ka iya ɗaukan niyya da niyyata ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك تحويل وحدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك. mun san wannan haɗin abin da yake nufi ko zai tahwilin isnadi, zai ƙara komawa ta an haɗu ban da wannan isnadin. Yanzu wannan hadisin a wajen malaman hadisi biyu ne ba hadisi ɗaya ba. Akwai isnadin shi daga Ismail daga Imamu Malik, akwai isnadin shi kuma daga Abdullahi ibn Yusuf daga Imamu Malik. Wani lokaci akan yi shi don nuna yawan riwayoyi da kuma cewa haɗuwansu akan lafazi ɗaya, wani lokaci kuma akan yi don a daf'in wani illa a cikin riwayan da misali na ɗayan wanda za a yi tahwili daga ita. Amma dai wannan ba wani illa. Ismail qala haddathani Malikun da Abdullahi ibn Yusuf akhbarna Malikun, duka abu ɗaya ne. An Nafi'in an ibn Umar. Dai Imam Malik baya cikin waɗanda ake tuhuma da tadlisi, balle kuma ya ce an Nafi'in an ibn Umar, asahul asanid. An Hafsata radiyallahu anhu زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت يا رسول الله ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك. قال إني لبت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنحر. wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga sayyidatuna Hafsa uwar mu'minai Allah ya kara mata yarda, ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah menene lamarin mutane ne, me ya faru ne? Mutane gaba ɗaya hallu bi umratin, watan hallu min umratihim, ba inda yake kun san harufa dama wasunsu suna zama a matsayin wasu, wato sun yi umra sun yi tahlili, kai kuma baka yi ba, kai da kai musu umarni su yi amma baka yi ba, kana nan kana zaune cikin ibadanka na nau'in hajjin da za ka yi, watan baka yi sai yawmun nahari. Lam tahlil anta min umratika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce labbattu ra'si. Ai su dama wasu su kila misali naga gashin su sun dade ba su taje ba, saboda haka kila me sunan shi kwarkwata da me ya fara hawa kaman wancan na ayu zika hawa mu ra'sika ko ko gashin ya fara dukunkunewa ko ya fara datti ko makamantan wannan. Yace amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana nufin in bai yi talbidi haka zai faru da su bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai talbidi ba abin da zai faru da gashinsa, amma dai yayi din labbattu ra'si, watan wannan tara gashi su sa mashi ƙaro da suke yi domin zai yi santsi, kuma ba zai buƙaci kumbin ba, tajewa ba, kuma ba wani abu da zai sauka ya tsaya akan gashin saboda zai yi santsi kwarai, don haka duk abin da ya sauka zai gangara kawai. Ina fatan mun fahimta, ba abin da zai rika sauka, so da haka kan ba zai zama yana buƙatuwa zuwa ga hidima ba. Amma ba na ce samari a rika shampo ba ne, amma shi talbit ɗin kamar shampo ne, wato an sa gashin ya yi santsi saboda hana wani abu wanda zai sauka ya zauna a kai ya rika sauka a kan. Kuma ya yi taklidin dabbobin hadi din, an riga an sa musu kilada, saboda haka wato an riga an shirya su don Allah subhanahu wa ta'ala, an kaddamar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, don haka an riga an shiga cikin ibadan, ba za a fita ba sai an kammala. To tunda an riga an yi haka, to ba za a cire wannan libasul ihram din ba har sai an yanka. Duk wanda ya koro hadayansa daga hillu, wato ya taho da su, to ba zai iya fashin ƙiran ɗinsa zuwa tamattu'i ba,
saboda ya riga ya koro hadayansa. Amma wanda bai koro hadaya ba to zai iya fashin kiran din zuwa tamattu'i. Abinda yake nuna mana kenan, wallahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan, idan da tambaya ɗaya biyu sai mu bar abin da ya rage na lokaci don su. Allah ubangiji ya taimake mu. Hatta an hara, wato sai na yi yanka ranar nahar. Za mu bar abin da ya rage na lokaci, inda tambaya sai a yi. Akrawakallah. Assalamu alaikum. Maulana. Afan Maulana, wannan hadisin na Abi Musa. Na wanne? Hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Na'am. Da yace qadimtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da yace fa amara ni ba. Masha Allah, shi nake tambaya. To ai kaga ya nuna akwai nau'i na idraj kenan. Ya nuna akwai nau'i na idraj. Fa amarahu qadimtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To amma a hadisin da yake akwai lafuzan shi daban da yanda duk suka yi a ciki, to me riwaya ban sani ba, kila Shu'ba ne ko ɗaya daga cikin wanda Shu'ba ya ruwaita daga wajen su ne, sai yayi idrajin fa amarahu bil hilli kawai a wajen. Ka san dai Shu'ba ibn al-Hajjaj matsayinsa a cikin riwaya ba karami bane. Shi yasa ga nan an Qais ibn Muslimin, an Tariq ibn Shahabin. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tambaya ne, afwan kuma bata shafi karatun mu na yau ba, amma kuma ta matsa mana tambayar da mun duka mun rikice da ba da yadda za mu yi mu warware matsalar. Kun rikice kuma sai ni ba zan rikice ba. Ya karakulla, mun zo wato bayan sallar nan ne wani dan uwa ya tafiya da motarsa. So ya zo wani ƙauye, sai wani kuma yana koran wani yaro da bulala zai daki yaron yana gudu sai ya ƙetare hanya, shi kuma yana tafiya da motarsa, ya ga yaron ya kaushe, sai yaro ya zo ya buge jikin mota sai ya faɗi. Aka ɗauki yaro an kai asibiti, bayan lokaci kaɗan ya rasu. To yanzu shine yake tambaya batun kafara, ya yanayin? A iyakan sani na akwai kafara a kansa. Na'am. Iyakan sani na. Na'am. Akwai kafara. Na'am. Shine mubashir din. Shine ma'anan kafara ai, saboda kuskure ba da niyya bane. Na'am. Na'am. Ko? Wanda ya kori yaron shi kam. Ai shi wanda ya kori yaro da ya koro yaron titi ne ma, to da shi kasul amdi ne. Na'am. Ya ga mota tana zuwa sai ya koro mutum zuwa titi. Yana koransa ne kawai dai. Kaga wannan ai shi ba da alaka da kisa abin da ya aikata. Na'am, na'am, na'am. Ko? Na'am. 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 Mun gode. Na'am. Ai ba koro shi titi yayi ba, koran shi yayi. A'a, shi dai bai ce korowa ba, korawa ya ce. Ba ɗaya ba ne. Korowa titi da kora ba ɗaya ba ne. Idan ya koro shi titi bayan ya ga mota, to ai wannan ma ya kusa ya zama kisan gangan ma, ba ma maganin kisan kuskure ba. Na. Maulana, irin wannan tambayar ne, amma makamancin sa, kamar mutum ne direba, sai ya zama to yana tuki, sai wani tsautsayi ya gita, sai ya zama to mutanen motan suka rasu, kamar mutum 4 ko 5, amma shi bai rasu ba. Shin kafara shi ma ya yi? Akwai kafara a kansa. Na dukkan koko ɗaya. Shine tambaya. Ita kafara kowane mutum ɗaya za a yi masa. Shine ka'idan kafara. Duk da akwai kauli mai rauni na cewa idan dalili ɗaya ne wa hadisa ɗaya ne din za a yi na mutum ɗaya, amma dai wannan kaulin yana da rauni. So kowane ɗaya za a yi mashi. Amma ka san a wajen malaman Shafi'iyya, amma ba na fitowa da wannan bane. Kawai dai zan ba da labari ne. So suna ganin za a iya kafara da ciyarwa. To a irin wannan yanayin ne akan sauka daga ƙauli mashhuri da aka sani zuwa ƙauli mai rauni, saboda wahalan da ke tattare da ƙauli mashhuri. Misali, kila mutane 10-20 suka rasu, to a ce mutum ya kafara azumi ya ta yi har na mutane 10, tunda dai babu 'yan tabawa, kaga abu ne mai wahala. Saboda haka anan za a iya komawa zuwa ga wani ƙauli
mai rauni a yi tashabbuti da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam da kai magana rangwame, in Allah ya mutum rangwame ana son ya je da rangwame. Yanzu misali kamar kana tahiya, kana ƙasaru, sai ka tsaya ka yi sallah daidai masallacin da ka tsaya yin sallah lokacin an da sallah. To kamata ya yi ka tsaya ka yi sallah ka daban ko kuma dai in yabi jam'in nan ya fi lokacin. Mafi yawan malamai suna ganin mafi kyau shine ka yi sallan ka kasra mafi yawa, amma idan har ya zama yin naka kasran din zai haifar da wani damuwa ko ko a'a kana kwaɗayin ladan jam'in ko masallacin yana da wani dalili na musamman banda kasancewar shi masallaci na lada na musamman kamar ɗakin Ka'aba ne ko masallacin Madina ne ko Baitul Maqdis ne misali nake, to za ka iya bin jam'in, amma dai a wajen Imam Malik makruhi ne mai kasru ya bi mai jam'i, har akasin ma makruhi ne, illa shi mai jam'i mai itmam, ina cewa jam'i mai itmam ya bi mai kasru aƙallu karahatan, karhancin shi ya fi sauƙi, ya fi rangwami, amma saboda inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi din nan kawai sai dai ku zama sallar ku iri ɗaya za ku yi. Kasa Imam Malik maganar niyya din nan baya wasa da shi, innamal a'malu bin niyyat. To kai niyyanka kasru ne, su niyyan su itmam ne, ka canza niyyanka ka bar rangwamen ka koma zuwa ga wani abu daban da ba shine wajibin ka ba shine farillan ka ba. Musamman aka dauki hadisin na Aisha, aka dauki hadisin na Aisha da ba din dai gaskiya laisa amalu alaihi ba, amma da za a ce za a dauke shi to za ma iya cewa sallan ka bata yi ba, amma fa ban ce ana dauka ba, a dauka hadisin ta na cewa asalin sallah an fardanta ta raka'a bibbiyu, sai aka ƙara sallan zaman gida aka bar sallan farilla, aka bar sallan tafiya. Saboda haka akan wannan hadisin ba ma ruksa ba ce, ita ce farillan mai tafiya, don haka in ya ma cika ya saba. Ina fatan ka fahimta, amma dai ba na ce ana aiki da wannan hadisin ba ne. Na'am akramakallah. Assalamu alaikum. Ga daga can. Oh to ga wannan sun riga sun bashi, sun ba malam na. Akramakallah, ina da tambaya biyu. Allah ya sa na sani. Akan jana'iza, addu'an da ake bayan an busu neman mashi, so wasu suna magana ai wasu ba sa yin addu'an nan, to ni he na rasa menene abin da yake. Wato mas'ala ce ta addu'aul jama'i, ba mas'ala ce ta ana addu'a ko ba addu'a, ba wani sabani cewa ana addu'a, ba sabani cewa an bizna mutum ana masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ma dan uwanku addu'a, yanzu ana tambayan shi, ba wani saɓani akan wannan. Amma addu'an tare za a yi, wani ya yi wasu su ce amin, ko kowa zai nashi daban-daban, nan ne saɓani kawai yake, nan ne saɓani yake. Wanda suke ganin halaccin addu'a'ul jama'i suna ganin za a yi tare, wanda suke ganin addu'a'ul jama'i bai halatta ba suna ganin sai dai kawai kowa ya masa addu'a ya juya ya tafi. Ka fahimta? So nan ne saɓanin. Na biyun kuma irin yadda bare-bare suke yi, suna addu'an kwana 3 bayan rasuwansa zuwa kwana 7 haka har ma 40. Kai wani yare ne? Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali. Ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu kuma ba su so. Mafi yawan shehunanmu suna hanawa. Suna tsananta hani a kai, suna ganin shi bid'a mai girma da suna umarni da barinsa, mafi yawansu. Allahu alam da dalili, amma ina ganin kile daga cikin dalilin ba a son jaddada munasabar rasuwa, ba a son jaddada munasaba na rasuwa. An fahimta? Shi yasa ko ta'aziyya ma bayan kwana 3 ba a zuwa musamman a je a yi ta'aziyya misali, ko da yake ko kafin kwana 3 ma matsalan saɓani ne zuwa musamman a ta'aziyya. To amma dai wata ina nufin zaman makoki, na ɗan yi wani rubutu ina jin da Hausa ne ma akan wannan matsala, hukuncin zaman makoki tsakanin malamai. Ban san inda yake ba, amma dai na taɓa yi, akwai wata maƙala akan wannan. So saboda haka shine, don haka gaskiya mafi yawan malamai, Shehu Usman ya yi maganar shi sosai a cikin Ihya Sunna.
duka malamanmu yawanci malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke dan samun na masurufi, amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa. Na'am. Algacin malam, dangane da wancan hadisin inna ma ju'ila al-imam zai iya hawa kan kamar wanda suke bin ana sallah a la'asar. Me azhar yabi me la'asar shine a wajen Imam Malik yana bi. A wajen Imam Malik yana bi. Saboda ai niyyansa la'asar ne, dan me zaka zo kana azhar ka bi shi, ko niyyansa azhar ne, dan me zaka zo kana la'asar ka bi shi. Sau inda ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, saboda haka hadda cikin niyyansa. Ina fata an fahimta. To a wajen Imam Malik, amma wajen sauran a'imma suna ganin ba komai, za a iya. Matukan sallan iri ɗaya ce. Assalamu alaikum. Yanzu al'umma kamar ana ta ƙoƙarin rabuwa da mazhaba, sai a zo duk maslaha duk sha'ani in ya tashi sai a ce ai wata mazhabar ta wannan da ni kake yi kenan. na'am wala afwan Ni ba na rabuwa da mazhaba amma daidai ne yanzu wannan abin alheri ne ko kuwa al'umma tana cikin wani hadari ne a gaba na wato shi maganar riko da mazhaba ya danganta wane ne menene ta'assubi ga mazhaba ba kyau, yana cikin abin da muka yi magana jiya. Mazhaba kowace iri, ta aqida ce, ta fiqhu ce, ta ko menene kai ta'assubi gare ta ba kyau. Irin gaskiya, dukkan gaskiya na tare da matafiyata, duk abin da ma matafiya na ba kuskure ne, ba kyau. Ina fata an fahimta. Talfiki shi ma ba kyau. Malamai suna cewa idan mutum zai biye wa talfiki to in ba hankali zai tada wani addini ma ba musulunci ba, musamman in yana bin ruhasul a'imma ko shuzuzul a'imma. Duk inda malami ya ɗauki abu mai sauki sai ka je ka ɗauki wannan a wannan wajen. Nan Imamu Malik fatawan shi ta fi sauki sai ka ɗauka, nan Imamu Shafi'i fatawansa ta fi sauki sai ka ɗauka, nan Abu Hanifa al-Imam Abu Hanifa fatawansa ta fi sauki sai ka ɗauka, nan al-Imam Ahmad fatawansa ta fi sauki sai ka ɗauka. Duk inda ka sami dai abin da ya fi dacewa da sarranka ko sauki gare ka sai ka ɗauke shi daga mazhabobi, to in ba a hankali ba za ka haɗa wani addini sabo ne. Ko ba shi ne Abul Ala'il Ma'arri yake wannan magana akan giya ba? Menene? Wai yana cewa wai mutanen Iraq sun ce Nabith ba haramun ba ne. Na manta baitin ne. Mutanen Iraq, mutanen Hijaz sun ce haramun ne. Mutanen Iraq sun ce ba haramun ba ne. Mutanen ko Basra ne sun ce ba haramun, mutanen Kufa sun ce a'a maye ne, a sha har inda za a yi samala shine ya haramta. Sai ce to idan aka haɗa fatawan biyu to giya ma za ta haramta, za ta halatta. Ina fata an fahimta. In aka haɗa fatawan biyu giya ma za ta halatta, saboda kamar kiran sallah ko? الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله la ilaha illallah. Wato baitin abin da yake cewa a halal iraqiyun nabidha wa shurbahu wa qala al haramani al madamatu was sukru wa qala al hijaziyu sharabani wahidun fa hallalana bayna ikhtilafayhim al khamru. Wato yace wai malaman iraki sun ce annabi ba haram bane, abin da ya haramta shine wani nau'i na giya da ake sana'antawa daga nabif din da kuma yin maye, in nabi zai kai ga maye shi ma ya haramta. Sai ce mutanen Hijaz kuma sai suka ce da nabif da wancan giyan madama din duk ɗaya ne. Sai ce to na ɗauko da tsakanin fatawansu biyu, na ɗauko cewan duk ɗaya ne daga wajen mutanen Iraq, daga wajen mutanen Madina, na mai da su fatawan Nabiz ba haramun bane na mutanen Iraq. Ka fahimci talfikin anan? Ya ɗauko cewan duk ɗaya ne daga fatawan mutanen Madina, mutanen Hijaz. Ya ɗauko hukuncin Nabiz ba haram bane daga fatawan mutanen Iraq. Saboda haka giya duka ta halatta gare shi. Saboda haka wannan shi ake cewa talfiki ba kyau. Duk da wannan mafi munin talfiki ne wanda a kowane ma wuri ba zai halatta ba, to babu kyau da irin wannan. Haka kuma a babin ƙaba, babin alƙalanci, to shi ma dole sai an yi taƙayyudi da mazhaba. Da in ba a yi taƙayyudi da mazhaba ba za a yi zalunci. Ina fatan mun fahimta. Za a yi zalunci. Saboda ai kaga dokoki ne, to kuma dokoki su suna da yanda suka tsara. In ma ba ma da taƙayyudi da mazhaba ma ba ma zai yiwu ba ma ƙaba ɗin. Masu abubuwa da yawa ba za su yiwu ba. Dole sai tare da riƙo da wata mazhaba sannan za a iya. To a duka waɗannan dai ya danganta ne, amma idan mutum ya zama mujtahidi ne akan kansa, ya kai makamin ijtihadi, to shi kuma laifi ne ya yi taklidi a'ma ga mazhaba. Ya kamata ya zama yana taklidi ga hujja ne. To a nan kuma menene ake nufi taklidi ga mazhaba? Shi ma zai tafi zuwa shin taklidi zuwa ga usulul mazhab, hanyoyin ciran hukunci, ko taklidi zuwa ga furu'ul mazhab, fatawoyin mazhaba daban-daban. Da kuma muka lura fatawoyin mazhaba dama ba wanda ya ce dole mujtahidi ko mustanbiti ma ba wanda ya ce dole sai ya taklidi ga fatawoyin mazhaba. Ana maganan taklidi ga usulul mazhab ne, wanda shine taklidin da malamai duka suka faɗi cewa ba lafakat ba zai yi a fita daga cikinsa ba. Amma taklidi ga fatawoyi ai a mazhaba ɗaya ma za ka sami da wahala ka sami mas'alar da wani imam ya faɗe ta, misali wani Abu Hanifa ya faɗe ta, da wahala a sami wannan matsalar, ba kuma wani malamin malikiya da shi ma ya faɗi irin wannan magana. Saboda in ka yi taklidin wannan malamin na malikiya ai ka kana nan cikin malikiya, da wahala ka sami wannan matsalar. Saboda ba maganan taklidi ana maganan taklidul furu'il fatawa bane, ana maganan taklidin usulul mazahib. An fahimta ko? Dan haka dai ba abu ne mai kyau ba, musamman gare mu muƙallidai, ba ma zai yi ba ga muƙallidi sai ya yi taklidi. Muƙallidi ba zai yi ba sai ya rike mazhaba. In bai rike mazhaban imam ba, zai rike mazhaban malaminsa ko limamin masallacinsu. Dolen shi ne sai ya riko da wani, saboda shi bai kai da kansa ya istinbati ya cire hukunci ba. An fahimta? Na, akwai tambaya? Uku, saboda an kira sallah. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين